tun daga ranar da na fara aiki a gidan larabawan na ga alamu da take-taken mijin balarabiyar yana sha'awata saboda yanayin irin yadda yake kallo na a koda yaushe, kuma yana so ya dinga yi min magana, kuma yana so a koda yaushe ya dinga saka ni aiki. Har matar shi sai da ta fara ganewa, dan akwai lokacin da naji tana yi masa magana a kaina, ba ta so ya daina yawan saka ni aiki, yana kula ni, yana kallo na, duk tana gani tana la'akari, idan ba haka ba kuma za ta kore ni. To da ya ga matar shi ta fara ganewa, sai ya canza salo a gabanta, ya daina yi min magana kwata-kwata, amma idan dare yayi sai dai kawai na ganshi a ɗaki na. Da yake gidan bene ne, matar shi tana saman bene, kuma tana da tsohon ciki dan ta kusa haihuwa. Ni kuma ɗaki na a ƙasa yake, akwai tazara tsakanina da saman benen nasu. Rana ta farko da ya zo sai ya ce min, na san kin fahimci komai da nake nufi a kanki, don haka ba na so mu tsaya muna ɓata wa kanmu lokaci. A take ya zaro wasu kuɗaɗe masu yawa ya bani, ya ce kafin matar shi ta haihu zai dinga zuwa yana cina. Abin da yake so ta tare da ni kawai shine in ba shi haɗin kai, saboda ya daɗe yana sha'awata. Ni kuma na ce to, sai ya ce yanzu ki shirya, zan je na dawo nan da minti 20. Na ce to, ai kuwa kafin ya dawo na yi wanka na shirya kamar amaryar da take jiran angonta. Bayan mintuna kaɗan kuwa sai gashi ya dawo, yana shigowa ya zo ya tarar da ni a kwance akan gado, babu kaya a jikina. Yana shigowa na taso na rungume shi, na fara shafa mai jikinsa a hankali, ina shafa mai jikinsa. Ai kuwa shi ma yana gani na babu kayan nan, ga nonuwan nan nawa sun tsaya lintsuma ya fara shafa min su, yana shafa su a hankali, yana shafa min su a hankali. Ai kuwa a take ya kwantar da ni akan gado, ya cire wandon shi, dama jallabiya ne kawai a jikin shi, ya cire jallabiya nan da take jikin shi sai gajeren wando, ya cire gajeren wandon nan, ya zaro gore shi. Ni kuma na fara sha, ina sha a hankali, ina sha mai shi a hankali, ina sha, yana wani irin nishi, yana shafa min nonuwa na, yana nishi, ina sha. Can kawai ina cikin sha din nan sai buɗe kafafuwa na, bayan ya kwantar da ni akan gadon nan, yana buɗe kafafuwan nan nawa, kawai ya fara zira min buya, ya fara cina. Wayyo daɗi, yana zirawa yake, yana zira min a hankali, yana zira min, sai yana cina, yana zirawa. Can kawai sai ji ne tsur a cikin duri na ya zuba min ruwa. A daidai lokacin nema kawai sai na kawo, na ji ni face na ji ni ramin ya cika da ruwa. Tun daga wannan ranar kullum sai ya ci ni, sai ya shigo ɗaki na ya zo ya ci ni, har sai da muka yi wata 3. Na 4 ne sannan sai na gane ina da ciki, har ya yi wata 2.